Abinda kowa ya sani shine a yaƙi na zamani mai karfi da fasaha shi ke yin nasara a koda yaushe, amma a wannan lokaci lamarin ya canza. Wannan tsohuwar aƙida tana fuskantar babban ƙalubale a fagen daga a gabas tsakiya. Lissafin yana canzawa ta hanyar da ta gigita masana tsaro a duniya. A yanzu haka a gabas ta tsakiya ana gwabza wani yaƙi wanda ba na ƙarfi bane kawai, fashe yaƙi ne na lissafin kuɗi da ƙarfin tattalin arziki. Kuma tambayar da masana ke yi a yanzu ita ce, shin me zai faru idan babban ƙarfin soja na duniya ya durkushe, ba wai kuma don rashin harsashi ba sai don tsadarsa. Wannan shine halin da ake ciki a gabas ta tsakiya. Iran ta mamaye sararin samaniya da ɗimbin jiragen yaƙi marasa matuƙa wanda suke da saukin kuɗi ga kuma saukin kerawa. A ɗaya bangaren kuma Amurka da kawayenta musamman Isra'ila suna ƙoƙarin kakkaɓo waɗannan jirage ta hanyar amfani da makamai masu linzami waɗanda kuɗinsu ya zarce hankalin mai tunani. Kimanin kwanaki 4 kacal da ɓarkewar wannan sabon rikicin, yanayin yakin yana nuna cewa ba wai batun wa zai yi nasara a karon farko ba ne. Yaƙi ne na gajiyarwa, wato attritional war. Wannan na nufin duka ɓangarori biyun suna ƙoƙarin lillasa juna a hankula, ba kuma wai ta hanyar babban hari guda ɗaya ba, sai dai ta hanyar tura hare-hare na tawagar jirage da kuma makamai masu linzami. Har sai ɗaya daga cikin ɓangarori biyun ya ƙarar da makamansa, kuma a wannan karo da alama duk ɓangaren da ya fara ƙarar da makamansa shine zai nasara. Amma bari mu duba hakikanin abin da ke faruwa a bayan fage. Yaƙi da kowa ke kallo na zahiri yana sararin samaniya, amma yaƙi na hakika kuma yana cikin littafin lissafi na kasafin kuɗi. Ko shin kun san cewa a yanzu haka ɓangaren da ke amfani da makamai masu saukin kuɗi shine yake cin nasara akan ɓangaren da yake da fasaha da makamai na zamani? Idan muka duba alƙaluman da ke fitowa daga fagen daga, za mu ga cewa akwai babban gibin da ke barazana ga dabarun yakin yammacin Turai. Iran ta kaddamar da dubban hare-hare kuma Amurka na mayar da martani. Amma shin har yaushe taskar makaman kasashen yamma za ta iya ɗaukar wannan nauyi? Kuma shin tattalin arziki zai iya ɗorewa idan aka ci gaba da kashe miliyoyin daloli wajen kakkaɓo abin da bai taka kara ya karya ba? Waɗannan su ne tambayoyin da ke sanya manyan janar-janar na duniya cikin rudani. A cikin wannan rikicin babban makamin da Iran take amfani da shi shine jiragenta na sama marasa matuka, wato Shahid 136. Wannan jirgi ana iya kallon shi a matsayin wani karamin makami mai linzami wanda Iran ta kera su masu yawan gaske, kuma yana da matukar sauki wajen maye gurbinsa idan aka harbo shi. Tun daga ranar Asabar lokacin da aka fara wannan musayar wutar, waɗannan jirage na Shahid sun nufi sansanin sojin Amurka, cibiyoyin man fetur da gine-ginen fararen hula a faɗin gabas tsakiya. Amurka da kuma ƙawayenta suna amfani da ingantaccen tsarin kariya na sararin samaniya da ake kira da Patriot domin kakkaɓo waɗannan jirage. Bisa ƙididdigar da haɗaɗɗiyar daular Larabawa wato UAE ta fitar, an yi nasarar kakkaɓo sama da kashi 90 cikin 100 na waɗannan jirage. Sai dai ba a nan matsalar take ba. Kuɗin da ake kera jirgin Shahid guda ɗaya na Iran bai wuce dala 20,000 na Amurka ba. A ɗaya ɓangaren kuma kuɗin makami mai linzami na Patriot guda ɗaya da ake amfani da shi wajen kakkaɓo Shahid ɗin ya kai kusan dala miliyan 4, wanda wannan ke nufin cewa kuɗin makami mai linzami da yake harbo Shahid ɗin ya ninka kuɗin Shahid ɗin so 200. Duk lokacin da Amurka ta harba Patriot guda ɗaya don kakkaɓo Shahid, suna kashe kuɗi ninki 200 fiye da yadda Iran ke kashewa wajen turo shi. Tun farkon rikicin, Iran ta harba abubuwa masu fashewa fiye da guda 1,200. Sannan masana sun tabbatar da cewa yawancin waɗannan hare-haren an yi su ne da jiragen Shahid, wanda wannan lissafi yake nuna ƙarara cewa yayin da Iran ke kashe 'yan kwabbanni, Amurka kuma da kawayenta suna kashe biliyoyin daloli cikin kankanin lokaci. Wannan matsalar ba wai sabuwa bace ga masu tsara dabarun yaƙi na kasashen yamma. Sun fuskanci irin wannan yanayi a yaƙin Ukraine, inda makamai masu saukin kuɗi suka rika cinye taskar makamai masu tsadar gaske. Amma a wannan rikici na gabas tsakiya, girman matsalar ya fi yanda ake zato. Lokaci na ƙara ƙurewa ga dukkanin ɓangarorin biyu. Masana tsaro suna hasashen cewa watakila Iran ta rike manyan makamanta na ballistic missiles ne da gangan, tana adana su domin wani babban hari mai zuwa nan gaba. An kiyasta cewa Iran tana da makamai masu linzami na ballistic kusan guda 2,000 ko da bayan rikicin da ta yi da Isra'ila a shekarar da ta gabata. Amma yawan jiragen Shahid ɗinta ya zarce wannan adadi nesa ba kusa ba. A bangaren Amurka kuwa labarin yana shan bamban. Makaman kariya na Patriot musamman nau'in Pac-3 ba abu bane masu saukin hadawa. Kamfanin Lockheed Martin wanda ke kera irin waɗannan makamai ya bayyana cewa guda 100 shakacal
ya iya kerawa a shekarar 2025 baki daya. Kuma babban abin damuwa shine tun daga ranar Asabar bayan fara wannan yaƙi an harba dubban irin waɗannan makamai a faɗin yankin baki daya, wanda wannan ke nuna cewa ko da a ce Amurka za ta iya jure wannan yaƙi to fa ba zai wuce na 'yan satuttuka ba. Sai dai duk da cewa Amurka tana da wasu zaɓuɓɓukan daban kamar tsarin TAD da Saudiya da UAE suke amfani da shi, wannan zaɓin ma yana da nashi matsalolin. Tsarin TAD an kera shi ne don kakkaɓo manyan makamai masu gudu a sararin samaniya, kuma kuɗinsa ya haura na Patriot tsada, inda makami guda ɗaya ke kaiwa kusan dala miliyan 2. Saboda haka ya zama ba abu bane mai yiwuwa a yi amfani da TAD wajen kakkaɓo waɗannan jirage marasa matuka masu arhar gaske. Wannan yana nuna cewa a halin yanzu karamin jirgin dala 20,000 yana baiwa babban makamin dala miliyan 4 wahala ta gaske. Kuma yakin bai tsaya ga wa yafi yawan kai har-har ba, ya danganta ne ga wa yafi karfin aljihu domin ci gaba da har-haren. Yayin da hayaki ke ci gaba da turnuke sararin samaniyar gabas ta tsakiya, darasin da ake koyarwa shine iko da karfi ba ko da yaushe suke cin nasara ba. Sannan wasu lokutan mace-mace a filin daga ba hatsari bane, sakonni ne. Kuma kamar yadda tarihi ya nuna, juyin mulki, rugujewar gwamnati da sake rubuta tarihi duk suna farawa ne da irin wannan yanayin, inda ake daskarar da ƙasa a jefa al'umma cikin rudani. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun cikakkun rahotanni da sun fito daga gabas ta tsakiya. Sannan ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section.